Akwai wani matashi mai suna Salisu wanda yake cikin wani gungurumin ƙauye wanda yake nesa da birni. Wannan ƙauyen ya kasance ƙauye ne wanda yake cikin daji. Ƙauyen nan ya kasance suna da sauƙin kayayyakin na rayuwa, na more rayuwa, kayan abinci da kayayyakin abubuwan da ake sayarwa duk ya zamanto ya fi ko'ina sauƙi a wannan ƙauye. Salisu ya tashi cikin talauci amma duk da haka yana da zuciya mai tsafta da buri mai girma. Yana da burin ya zama mutum mai gaskiya wanda duniya za ta yi alfahari da shi a nan gaba, ya zamanto ɗaya tilo a cikin al'umma. Salisu kuwa tun yana ƙarami mutane suke yaba mashi sabida ya tashi da wani hali ne wanda shi a ko cikin wani hali ake ciki shi dai yana faɗan gaskiya sabida shi ko mene ne zai yi bai iya ɓoyewa ba. Salisu ya kasance baya tsoron faɗan gaskiya a ko'ina ko da kuwa ko mene ne zai iya samun shi a rayuwan shi, shi dai ya sa wannan halin ne a ransa na faɗan gaskiya. Iyayensa kuwa sun koya masa karatun addini na allo da kuma karatun zamani. Mutane sun kasance suna matuƙar ƙaunan yaron nan sabida irin gaskiyansa da kuma halin da ya sa a kansa tun yana ɗan ƙaramin yaro. Sau da yawa abokansa suna yi masa dariya suna cewa me kake so ka zama ne a rayuwa, ka ɗauki wani irin rayuwa ka sa wa kanka. Amma shi ko Salisu duk da dariyan da abokansa suke mishi, shi wannan abun baya gaban shi, shi dai abin da ya sa a gaba kawai shi ne yake yi. A rana guda kuwa suka yi wani baƙo a cikin wannan dattijon. Wani dattijo ya hallara a wannan ƙauyen su Salisu. An san shi a gurare da dama da suna Balarabe mai hikima. Duk inda wannan dattijo ya je sai ya bar alkhairi a mutanen yankin da kuma nasihohi masu jan hankali da matuƙar amfani ga rayuwar mutanenmu. Shigowar wannan dattijo ke da wuya, mutane sun taru suna kallonsa, kowa ya zuba mishi ido. Zuwan Salisu kuwa ke da wuya, gurin ya kalli mutane an yi cincirindo. Yana kallon wannan dattijon, Salisu ya je shi har ƙasa suka gaishe da wannan dattijon. Wannan dattijon gaskiya ya ji daɗi sosai a gaisuwan da Salisu ya mishi. Dattijon kuwa ya dubi Salisu sosai sai ya yi murmushi ya kalli Salisu ya ce, yaro na ga hasken zuciya a tare da kai. Dattijon ya ce amma haske baya aiki idan har mutum bai tsaya da gaskiya ba. Dattijon ya ciro wani alkalami da ke cikin jakansa ya ba da Nura yake ce masa, ga wannan alkalamin duk abin da ka rubuta da shi in dai a cikin yaƙinin zuciyanka gaskiya ne to wannan abin zai tabbata. Salisu kuwa ya tsaya yana matuƙar mamaki, ya karɓi alkalamin nan cikin mamaki, ya tsaya ya kalli wannan dattijo, ya sake kallon wannan alkalami ya karɓa. Salisu ya yi godiya a wannan dattijo, shi kenan shi kuma ya ɗauka wannan alkalamin kawai shakaka ne, bai san daga nan rayuwan shi za ta canja ba. Salisu kuwa ranan ya taho gida ya ajiye wannan alkalamin. Bayan kwana biyu ya ce bari dai na gwada alkalamin nan. Da daddare Salisu ya ɗauko alkalamin nan, ya ɗauko farar fefa ya zauna kamar mai karatu sai ya rubuta Allah ka kawo ruwa. Bayan ya gama rubutun jim kaɗan kuwa sai aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya a wannan garin. Aka ɗauke ruwa, Salisu kuwa yana zaune a kan wannan kujera yana dariya. Daga nan Salisu ya riƙe wannan alƙalamin hannu bibbiyu, ya tabbatar wannan alƙalami ba alƙalamin wasa ba ne. Salisu kuwa ya ci gaba da aiki da wannan alƙalamin na wajen rubuta abubuwan alkhairi da gaskiya da taimakon magani a jama'a da kuma wani taimako na yau da kullum na rayuwa. Ba da jimawa ba mutane suka fara kallon tasirinsa, shikenan daga nan mutane aka fara cacirindo ana zuwa neman taimako a gun Salisu. Amma a cikin wannan ƙauye ba a rasa masu kishi ba,
domin wasu matasa a cikin ƙauyen sun haɗa kansu suna kishi da abin da Salisu yake yi, har suna cewa wai wannan yaro ya wuce kima, idan muka rabu da wannan yaro fa zai zo ya fi mu kuma sama da mu, ya zamanto sai dai mu masa biyayya, to don haka ba zai yiwu ba. Sai suka yanke shawarar kawai su hallaka wannan yaro. Shikenan daga nan sai suka tafi wajen sarkin wannan gari. Waɗannan matasa suka je wajen wannan sarki suka yi gaisuwa, suka isa wajen ranka ya daɗe, suka yi masa ƙazafi a nura, suka ce a ranka ya daɗe, wannan yaro fa da kake gani ba a kowa yake wannan aikin ba, a kai ne, domin yana so ya kifar da mulkinka ya hau. Haka suka je suka haɗa wannan tuggu a wannan sarki. Sarki kuwa jin haka kaɗan sai ya fusata, ba tare da ya yi bincike ya san me yake faruwa ba, sai ya ce sarki tuni ya tura fadawa gidan su Nura, ya ce a kama shi a tsare shi, idan gobe za a yi bincike ana tabbatar da gaskiya abin da matasan nan suka haɗa a wannan yaro gaskiya ne, da a yanke mishi hukunci. Aka tsare Salisu a cikin wani kurkuku mai matuƙar duhu da daddaren ranar da aka kulle shi. Duk da haka zuciyar Salisu bai firgita ba, sai ya ɗauko wannan littafin nasa ya yi rubutu a jikin bangon wannan littafin nasa, ya rubuta cewa ita gaskiya ɗaya ce, kuma duk rintsi gaskiya ita ba ta taɓa ɓacewa. Yana addu'a yana cewa ya Allah, idan wannan alkalami daga gare ka ne, ya Allah ka tabbatar da gaskiya akan waɗannan mutanen da suke neman zaluntar tawa. To wanda bai mana subscribing ba, da Allah ya yi mana subscribing, kana ya danna alamar ƙararrawa. Insha Allah za mu ci muku continue wannan shiri. To na gode, na bar ku lafiya.